A cikin wannan sararin samaniya mai girma, akwai wani babban rumbu wato galaxy mai ɗauke da abubuwan ban mamaki. Milky Way. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. الله تعالى يتشاء cikin suratul anbiya aya ta 32, kuma mun sanya sama ta zama wani rufi tsararre, amma suna bijirewa ayoyin sararin samaniya. A yau za mu yi tafiya ta musamman don ganewa idanunmu abin da ya ƙunsa. Kun shirya? Mu je zuwa. Babu wani abu da ɗan adam zai gano a sassanin sama da doron duniya face abin da Allah ya so ya sani. Ire-iren waɗannan hasashe sukan iya kasancewa daidai ko akasin haka. Milky Way shine adireshinmu a sararin samaniya. Rumbun taurari da ya ƙunshi biliyoyin taurari, ciki har da ranarmu da duniyar da muke rayuwa a kanta. Akwai rumbunan taurari masu yawa wato galaxies. Wanda ya fi kusa da Milky Way shine Andromeda, mai faɗin tafiyar shekaru miliyan 2.5 a gudun haske. Milky Way na da faɗin tafiyar shekaru 100,000 zuwa 180,000 a gudun haske. Tsakiyarsa na da kaurin kusan tafiyar shekaru 1,000 a gudun haske. Yana ɗauke da taurari biliyan 100 zuwa biliyan 400. Ranarmu tauraruwa ce daga cikin waɗannan taurari. Daga duniyarmu muna da nisan shekaru 26,000 a gudun haske daga tsakiyar rumbun taurari wato galaxy. Milky Way na ɗauke da wani tsari mai ban mamaki. Yana kama da siffar da'ira wato cycle. Taurarin da ya ƙunsa ba haka nan suke kara zube ba. Taurari ne da aka tsara a cikin wani irin tsari na musamman. Kowane abu a cikin sararin samaniya yana bin tsari na musamman kamar yadda Allah ya tsara. Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Yasin aya ta 40, ba zai yi rana ta riski wata ba, dare kuma ba zai riga yini ba, kowannensu yana iyo a cikin falaki. Milky Way ba taurari kaɗai ya ƙunsa ba, yana da iskar gas, ƙura, baƙin rami da wani abu mai ban mamaki da ba a iya ganinsa. Ɓoyayyen sirri wato dark matter. A can tsakiyar rumbun taurari wato galactic center akwai wani yanki mai faɗi wanda ya ƙunshi wani babban baƙin rami wato black hole mai lakabin Sagittarius A. Girmansa ya kai nauyin rana sau miliyan 4.100. Nebula, dunkulewar gas da ƙura. Nebula ya ƙunshi ɓangarori kamar haka. Akwai Orion Nebula, wani babban curin iskar gas da ƙura inda sabbin taurari ke haɗuwa. Sai Eagle Nebula, maƙyanƙyasar sabbin taurari. Taurari da duniyoyi wato Proxima Centauri. Tauraron da ya fi kusa da mu bayan rana ya kai nisan shekaru 4 a gudun haske. TRAPPIST-1, wani tsarin tauraro mai duniyoyi 7 waɗanda akwai yiwuwar rayuwa a cikinsu, wayanda ake malakabi da exoplanets wato duniyoyin waje waɗanda ba sa cikin kewayen ranarmu wato solar system. Milky Way na da manyan sassa guda 2 waɗanda suka haɗa da Scutum Centaurus Arm da kuma Perseus Arm. Duniyarmu tana wani ƙaramin sashi mai suna Orion Arm, ɓoyayyen sarari wato dark matter. Wannan wani sashi ne mai ban mamaki da ba a iya ganinsa a zahiri saboda baya ɗauke da haske, amma ana iya ganin tasirinsa da nauyinsa. An yi imanin cewa ya ƙunshi kaso kusan 85 na girman rumbun taurari wato Milky Way, kuma shi ke riƙe da nauyin rumbun taurari. Sandar tsakiya wato central bar. A can tsakiyar rumbun taurari akwai wani layi mai tsayi kamar sanda
wanda galibi ya ƙunshi tsoffin jajjayen taurari. Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Ali Imran aya ta 190, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawan dare da yini akwai ayoyi ga masu hankali. Milky Way na ɗauke da duhu da haske, taurari masu kyawu da kuma abubuwan da har yanzu ba a gano su ba. Binciken sararin samaniya yana ci gaba da buɗe mana sirrinsa. Na'urar hangen nesa wato Hubble Space Telescope ta ɗauki hotuna masu ban mamaki na nebula. Sannan na'urar James Webb Space Telescope tana binciken rumbun taurari don gano ƙarin bayanai. Duk wannan girman na Milky Way Allah ne ya halicce shi. Shin kun taɓa yin tunani game da ikon Ubangiji? Shin kun ga yadda babban rumbunmu yake, wato Milky Way? Allah shi ne mafi sani. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan tafiya. Ku yi comment, like, sannan ku yi share don samun wasu bidiyoyin a nan gaba. Ma'assalam.